'Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel namu ADjos TV. So ɗan uwa, idan yau ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. So kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, bidiyon zai koyar da yadda ake amfani da wannan abun, musamman ga masu buƙatar su koyi shooting ɗin fim, wato suna ɗaukar bidiyo na fim. Yana da kyau da kuma zunzurutun muhimmanci su san amfanin wannan abun. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon domin nuna muku yadda ake amfani da shi. To abu na farko dai, kamar yadda kuke gani a jikin abun, za ku ga gashi nan an rubuta scene, an sa take, an sa roll, an sa sound, date, co-production, director da dai sauransu da su cameraman. To kowanne a cikin waɗannan abubuwan yana da amfani a jikin wannan rubutu da aka yi. To idan har kuka yi nasarar siyan wannan abun ko kuma kuka yi nasarar haɗawa, dukkanin waɗannan rubutun da suke jiki dole za ka ciccike su kamar haka. To kaga nan kamar yadda kake gani gashi nan an ciccike su. Za ku ga gashi nan an sa scene number 34, shooting number aka sa 1, taking 1. Amfanin wannan shine idan kuka gama ɗaukan bidiyo ko kuna so za ku ba ma editor, to shi kuma editor idan kuka ba shi wannan bidiyon, abin da zai amfani da shi shine, kun ga dai baya gurin da aka ɗau bidiyon, to amma idan ya yi la'akari da wannan abun, zai duba ya gani wani ɗauka ne na farko, wanne ne na biyu, wanne ne na uku. Domin kamar yadda kuka sani, idan za a ɗau bidiyo ana yin shi ne pieces. Idan za a yi bidiyon fim akan yi shi ya kai kamar pieces 500-600. to idan editor ya zo, bari ya san wanne ne na farko wanne ne na biyu ba. To amma idan kuka yi amfani da wannan abin yayin da za a ɗaukan bidiyo kamar haka, za ku nuna shi a gaban kyamara, daidai sanda za fara ɗauka ya ka buga sai ka fitar da shi. To idan ka fitar da shi, shi kuma editor idan ya zo ya kalli abin, zai ga wannan ɗauka na sha kaza ne, kuma shine zai zama a na farko ko a na ƙarshe. Sannan kuma zai taimaka wa shi wanda za ka ɗau bidiyon yayin da ka nuna abun kamar haka, kamar yadda kuke gani a jikin wannan gashi nan an rubuta I love you ɗin nan. To shi wanda yake zai yi wannan acting ɗin zai san ga acting ɗin da zai fara na I love you, farkon magana. To ka gani shi ma ya ƙaru da wannan abun kenan. Don haka wannan shine babban amfanin wannan abun. Kai cameraman za ka san wace ɗauka za ka yi, shi ma zai sani, sannan editor ma zai sani. Kun ga kenan yana da mahimmanci ga masu ɗaukar bidiyo na fim. Don haka ɗan uwa, mun gode da bamu lokacin ka da kai domin sauraron mu da kuma kallon bidiyon mu. Kada ka manta, idan wannan bidiyo ya burge ka, ka yi comment, ka yi liking, sannan kuma ka mana sharing domin hakan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo maka sababbi.